saboda kin sace zuciya ta ki bari yau sai makabarta. Saboda kin cutar da ni. Kin zan furan tumfafiya, samun ki sai Aisha wuya. Yau gane ga kya zahiri, ki rikide yawa hailiya. In ko na ji kya baɗini, ki zam kamar zinariya. Ni kin ga ban san gaibu ba, ban san me sa kika kinu ba. Waya muke yi zahiri, amma a yau kin cutar da ni. Basu makin ce kina yi da ni, in har na zo za ki kula da ni. Amma a yanzu kin ya da ni, ga san ki yayi mini lahani. Dafi na san ki zai ya da ni, basu maki mini magani. Ga zuciya ga so ciki, buri a samu farin ciki. Na zo sai tarin bakin ciki, gare ni kin ɗauki alhaki. Kin koyan sanya baɗini, a zahiri kin cutar da ni. Sila ta Facebook wakadu, a lokacin ban san ki ba. Kin ce da ni so za mu yo, a lokacin ban mu sami ki ba. Na baki dukkan zuciya, a san mu ban saba miki ba. Kullum waya muke yi da ke, kin ce in zo mu gana da ke. Yau gashi na zo masoyiya, amma kin ce baki sanni ba. Kin cutar da ni. Bahaushen waka ne.